Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kai. Shikenan. Idan talauci ya ma yawa, sai ka rasa wani yanayi yake ciki. Sanyi ne, zafi ne, damuna ne, hunturu ne, bazara ne. Duk ba za ka sani ba. To na rantse da Allah, da wuya ta kashe ni. Gara daɗi ya kashe ni ko ta yaya. Ni fa ina ga kawai aure zan zo in yi. Mata 4 zan samu aura kawai. Yayi daidai malamin malamai. Yayi daidai malamin malamai. Ilimi kowa da nasa. Ko ba haka bane? Ilimi kowa da nasa. Yayi daidai malamin malamai. To ka gani? Malamin malamai. Tsayinka na malami. Ai yana da kyau, in ma mata 100 ne ya kamata kai. Ya hudun zan tsaya. Dole sai na kara da bayi. Wannan ya zama dole. Na goyi bayan. Yayi daidai malamin malamai. Ka gani? Ai malamin malamai ni ne kai 12 dan aura. Ai malamin malamai ku da musamman ne a to 12 so kake ka kai nuta. Fita musulunci. Malamin malamai ai ku manya ne ai. Ilimi kowa da nasa. Wallahi ku na musamman ne malamin malamai. Yawa. Malamu ci gaba da istighfari. Daga ran haran tashin alkiyama. Mu je da abun mu shiga aljanna da su. Gaskiya ne. Za mu ga matan mu. Gaskiya. Yayi daidai malamin malamai. Malamai magada bawa. Bari mu ci gaba da istighfari. Mu shiga aljanna da matan mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah gafarta malam. Yawa. Allah shi gafarta malam. Barka dai. Barka sanu malam. Kai ka tashi. Dawo nan. A'a. Zauna mata ta ce ba wai budurwa ta bace. To ai ina gun goran malami ko ba ka ba. To mata ka. Idan ka zo nan. Akwai maganar mata ne. Kowa malaki na ne. Da matar da mijin. Sai da Gaskiya ne wannan Allah gafarta. Gaskiya ne malam. Allah gafarta wa. Malamai magada annabawa. Muna biyayya a gunka malam. yawa. Me matsalaki? Na kawo ƙaran mijina ne. Akan baya bani kuɗin anko. Kuɗin anko? Na biki? Na dangin ku ne koko? Na dangi ne na gida. Jini ɗaya? Ban buro ba? Ka ji azzalimi. Ka ji shirgeja azzalimi. Ka ji ko? So kaje ka shiga wuta bayan ka dauki alƙawari wurin daura aure cewa in ci da sha da ciyarwa da dukkanin hidima yana kanka yanzu ka ce ka kasa wani. Allahu akbar. Allahu akbar. Hakanan ma ko da a ce ba ma biki ba, ni ina siyo anko na kawo mata, sannan kuma ita ta san yanayin garin ne, amma inda a ce akwai da na bata. Ƙarya ne. Ƙarya ne malam. Ko ba haka bane? Haka ne akrama kallahu. Ƙarya ne. Akrama kallahu haka ne. To dan haka abin da nake so da kai shine ya zama wajibi in ka sake ta ko ka halaka. Wannan gaskiya. Ka ji hukunci na gaskiya. Ka ji Yawa. hukunci na In ka gaskiya. sake ta ko ka halaka. Magada annabawa. Allah gafarta malam. Gaskiya malam ina son matata, kuma ba zan iya sakinta ba gaskiya. Kana son ta? Ka ji. Malam ya faɗa ka faɗa. Ai ba a ja da maganar malam abin da ya faɗa da shi zaka yi amfani. Su ne magada annabawa. Na riga na yi Ulama. hukunci. Na sake ta saki 3. Allahu akbar. Inna lillahi. Allah gafarta malam. Ka ji hukunci na gaskiya. Wannan gaskiya. Ko ba haka bane? Haka ne malam. Yawa. In ga abin da zaka yi sai ka yi. Ka ji abin da malam ya ce da shi zaka yi amfani. Gaskiya ne. Ka je na salati malam. Salati ya zama wajibi. Kuma akan salatin ka kira da kullum akan salati. Malamai magada annabawa. Ta muke kai kullum. Allah ya taimaki malam. Amma alaikum salam. Yawa. Barka dai. Farare ne. Farare ne daidai ke malam. Allah gafarta malam. Barka da me ke faruwa? Na kawo ƙaran mijina ne. Ka ji wani ma. Alhamdulillah. Ka ji ko malam. Me yake muku? Baya ba mu kuɗin cefane yana isa. Subhanallah. Ka gani ko? Allahu akbar. Ka gani ko? Subhanallah. Yana nema kashe yaran mutane. Wallahi zalimi ne. Za ka je ka ci kifi, nama tsire. Allahu akbar. Da burin mai shayi. Mm. Amma haɗin burtu. Ka basu. Ana ba ba Gashi abinci. ya ninka su bi ma malam. So kaje ka shiga wuta koko. Kaji. Allah gafarta malam ma. Mu koma ɗan naman nan ma ko ba za mu samu ba, ya kamata a ce kuɗin cefane ai ya ishe mu. Wai bai ga kana ku bane koko. Bai ga kana ku bane koko. A zalunci ne malam gashi kana gani ya ninka su bi Eh malam. mana. Ya ninka su biyu. Bakwai. Ya wuce biyu. Wallahi To kuwa. don haka abin da nake so da kai shine akwai hukunci guda biyu. To ka sani hukuncin ka shine alƙatalu wal karyanatu. Ko ba haka bane? Za a kashe ka. Allahu akbar. Allah gafarta malam. Ka je ka Allah kara gafarta ni. malam. Yawa.
ko wannan hukuncin ya hauka ko kuma ka sake su in saki uku ko ba haka bane ka ji zancen gaskiya yawa Allah gafarta malam Lagafata yana da me maganar ka malam ina ba su kulawa ina iya kokari amma yanayin yau garin ne yau da gobe ne aka zaba cikin hukunci biyu koko a rika kan lura kariya nake mu kashe kai mu kariya ka a jefa ka arami ko zaka sake su malam ni dai ina son mata na kana son su na zalunce ka kenan kana nufin malam ya zalunce ka ba zai ma adalci bane to ina Allah zuwa gafarta malam to na sake su in saki uku Allahu akbar Allah gafarta malam Allah gafarta malam malamai magada annabawa Allah gafarta malam abin da kace shi za a Allah gafarta malam ko ba haka bane wannan gaskiya ne malam yawa malamai magada annabawa wannan haka yake malamai magada annaba wa alaikum salam wasu ma sun zo malam yau ranar shari'a ce barka dai mun san na zuwa ya hanya ya rana rana me yake faruwa Yawa dama na kawo ƙaran saurayi na ne. ya ci mutunci ki ko A'a malam, an saka mana biki kuma ya zama na sura sati ɗaya bikin. Na gane ashe ya yaudari 'yan mata su uku. To ina tsoron ba sai kin faɗa ba yarinya yaudara ma dole azzalimi ne a mai hukunci malam azzalimi ne ya taba cewa ku je kai da iyayen shi a'a. to sai a ƙarshe ka ji ko malam sai a ƙarshe magana ta tabbata yawa malam dan haka malamai ci gaba da magada zama da irin annabawa wa'annan eh haramun ne ya haddasa wannan bala'i a ƙasa sai ya kai ki wuta Allahu akbar za ka sake ta kai ma ka ji zancen da malam ya faɗa na raba ku malam munafikai ne suke so su hada mu da ita to na fahimce ka wato ni ne munafiki ko ni ne munafiki to dan haka ya zama wajibi za ka je ka shi sadakinka a gidansu na kwace ta ina isan ce ma munafikan gari nake magana malam ka shi sadakinka na sake ka je ka ansa ka ji abin da malam ya faɗa abin da malam ya faɗa da shi da ta amfani kuna ina fuskancin banza abin da nake so da ku shine gaba ɗaya ku daga hannu a karan makallahu yawa da abin da na faɗa sai ku faɗa alhamdulillah za mu daura za mu daura za mu daura za mu daura aure da mata da mata su hudu ne su hudu ne ni kadai ne kai kadai ne alhamdulillah Allahu akbar